na kawo da sauri ba mu cewa. Yau ne biki maganar aure da lami da angon baba. Aure a bayyana soyayya ku rike kauna da amana. Angon baba. Kan nan ango za na kira a wakar ba mu cewa. Yasmin da Amir kuma gaisuwar ku ne sawa. Khadija da Kaira kuma gaisuwar ku ne sawa. Mami da Sadiqa kuma gaisuwar ku ba na wucewa. Nana da Halima kuma gaisuwar ku ba na wucewa. Amin karami da Amira gaisuwar ku ne sawa. Amin babba da Sadiq gaisuwar ku ba ni mantawa. Halifa TIT gaisuwar ka ba ni mantawa. Abdulrashid dan malam kai ma gaisuwar ka ne sawa. Zubairu Zubi da Amir Gwamma muna jinjinawa. Kin Hadir Gwate kai ma gaisuwar ka ba na wucewa. Yau ne biki maganar aure da lami da angon baba. Aure a bayyana soyayya ku rike kauna da amana. Angon baba. Abokanan ango na zo gaisuwar ku ba na wucewa. Malam Umar Shasharewa gaisuwar ka ba na wucewa. Malam Hamza da Sidi kuma gaisuwar ku na sawa. Mustapha Alando kai ma gaisuwar ka ba na wucewa. Jafaru Yaudara kai ma gaisuwar ka na sawa. Ismail Lemi kai ma gaisuwar ka ba na wucewa. Safiyanu da Alhaji Agasi gaisuwar ku na sawa. Habib Anto kai ma gaisuwar ka ba na wucewa. Adamu Akams da Bashir mai shayi gaisuwar ku na sawa. Muhammad mai babban suna gaisuwar ka na sawa. Yau ne biki maganar aure da lami da angon baba. Aure a bayyana soyayya ku rike kauna da amana. Angon baba. Malam Awwal ya she gaisuwar ka ba na wucewa. Malam Hamza Sadauki kai ma gaisuwar ka na sawa. Aminu Sikifa kai ma gaisuwar ka na sawa. Hafiz ya Imamu kai ma gaisuwar ka na sawa. Yusuf da Buliya kuma gaisuwar ku na sawa. Mura Oga da Shamwi gaisuwar ku ba na wucewa. Nazifi Piano makaɗi gaisuwar ka na sawa.